Boy Ameer. I love it, that is why I do things. I'm up on such a life thinking, Koda that I think. But why do things, baby? Are you not the human being? I have suffered a lot, I'm tired, I've been popping it. Okay, I'm tired, open and uptick. Haba, anytime I have the calling, baka dauka ko kuma kice in kyale ki kina daka. Ni ko in na ciro waya na shige daka, hotonki nake gani cikin loka. Bana iya bacci idan ban ji muryarki ba, amma har yanzu ban kai daga wayarki ba, saboda sabon transfer account ɗinki ba. Ana haddace account number ɗinki ma, that has nothing da yes ba ma shi ke damuna ba. Idan looking past ban isa in ga fuskarki ba, kaki Arab ce kyawu ne laki baturiya in the sight of the rest, kin zarce duk matan duniya. What do you want? A guri na ke ce zinariya. Akan soyayyar ki babu gudu ba ta da baya. See you in my love, kin wuce si hidaya. Soyayyar da nake maki kin san ba hidaya. So nake da ni da ke mu zam kai da kaya. Ki kyala sija ta kin ga na bar su a baya. Suna na daban da nasu kin ga ba hadaya. My name is Umar, not my love, mai abaya. If I say something, yarinya ce mai hikaya. Kai I'm tired da ni da team akwai amana. What's wrong with you? Ai halinki like nana. Which of the baby do you like? Nina Samu. I want to write a letter to my baby Tima. Me and you, everywhere we go, kinji Tima. I'm so independent on Allah zaki soni. Ambition dina na gaba mu zama wife da husband. Na san kina ji na, Allah ya saki understand. Understand. Ki understand. Isa min zoben soyayya gashi nan na miko hand. I beg you a pardon, in da ni criminal ne.